Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halacci, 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 halacci. Daddy. Daddy. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Kama karafa. Ki sana makara. Kuma ni yunwa ma nake ji. To ba jan. Tun da dawo daga masallaci na sanye ta da kika ji da hira. Shi ne kan haka. To bayan abin da za ki je ki samu maman ki ta da miki breakfast da nan. Ki ma ka san ba zan iya ci da kai. To shi ke. Wanda ya ce da sai zo sami. A gaskiya ni ban yadda ba. Mu je idan kai breakfast din iya so sai ka shirya. Shikenan, wuce mu. Bara na yi buroshin fito. Assalamu alaikum. Bisa, wannan nake da mutum. Kawai ba ki abinci. A'a, ba na bukata. Ina tunanin kawai ci nake bukata. Kamata mu je kicin. Menene abin da aka rubuta a ciki? Rubutu ne da banza da rufifi. A cikin magudanar littaraci ne a ciki. Na tuna ma don rubutu ne da arziki a ciki. Assalamu alaikum. Mu ma muna gida umman. Amma ga mu nan dawowa gida yanzu. Umma ta je unguwa, amma ta tafi cikin gidan. To mu tafi. Gaskiya da bukatar mu zauna mu huta saboda na gaji. Ba bukatar mu zauna a nan wajen. Akwai bukatar mu ganta a gidan. To, ka shayi. Ina fatan za ki farin ciki. Na ma yi kuma daga ganin shayin zai daɗi. Gaskiya ne. Nafisa ina tunanin zan ɗan yi tafiya. Tafiya kuma? Wannan sai irin magana ce, don Allah ka rera mun magana a je ta a gefe. Ke da kika yi tafiya kwanaki, kin san na daɗe ina ke miki kuma. Saboda haka ni ma sai na rama.
Nafisa na ga kin shiru. Da fata hakan bai bata miki rai ba. Ba dole ya ɓata min rai ba. Ta yamma za ka ce hakan ba zai ɓata min rai ba. Kin yi shiru ku zo mu tafi mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ga ma umman nan tare. Wani ba ka tsaye? Sanin da su wannan ga umman. A ina shirin koma gida ne umma. Khalid ya ce mu zaki ji. Ni ba ita ce mun kuna nan. Shi yasa nace bari in zo sai mu tafi tare. Bari shiga ɗaki. Sai wa umma Allah da akwai tambayar da kuka mu gida mu kawo babu da. To. Na san cewa ke duk abubuwan da suka faru duk kin ji. Ina ji alhamdulillah tunda Allah ya sa Amra ta kubuta daga cikin wannan lamari kuma cikin ƙoshin lafiya to sai dai mu yi wa Allah godiya alhamdulillah. Abin tambaya ana shi ne me yasa take so ta kashe halin gidan? Ita? Me yake shirin faruwa ne haka? Ban gane ba. Na san cewa akwai abubuwan da aka ɓoye miki umma amma ni zan gaya miki komai da komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faruwa kenan? Wannan shine abin da ya faru. Abin tambaya anan shine ya aka samu mai kama da amras guda biyu. Kuma lawal azin kaga. Bari in sake kaya sai mu tafi. Kai. Gaskiya na tara wa kaina aiki da yawa a ofis. Matuƙa. Gobe zan sha wahala. Ko za ka taimaka mu? Ai tun farko ba ka tsakanin da a ce kana mun ba ina ba da wannan maganar ake ba. Dan Allah, dan Annabi. Ka taya ni. Kaga kai ma idan aiki ya ma yawa sai ringa taya ka sai mu ringa taimakon juna. Ka gani ina da ayyuka da yawa. Kuma kai ma ka san kana da baki gobe. Aikin ka sai ya zama ya funa wa yawa ma. Lara kai tun yanzu. Ka gama na yau kafin na gobe ya same ka. To shikenan. Insha Allah zan yi kokarin na gana kammala aiki na cikin sauri ba cikin gaggawa. Gaskiya ne, da aka ce ba a fara. Aikin ne sai a hankali. Gaskiya Allah akwai gajiya. Gaskiya ne. Subhanallah. Wannan zaman namu gaskiya ba zai wa kowa daɗi ba nan. Hakika na tafka kuskure a rayuwata. Domin lokacin da mahaifiyar Yasmin za ta haihu, ni da matata mun kai ta asibiti. Ina asibitin sai Amini na ya kira ni da wata magana. Ina fa cikin damuwa. Yake faruwa da tashin hankali. Rashin samun nutsuwa. Matata ce ta haihu. Wannan yanzu babu rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mayar da iwalinsa. Amma likita ya tabbatar da yana son jini. Subhanallah. To shi ne da yake shawara. Ko in ji gidan marayu da ko da yawon bayan shi da tsanin. Ba zan bari kai haka ba. Domin matar ƙanina mun kai ta asibiti. Kuma likita ya bani tabbacin yan biyu za ta haifa insha Allah. Saboda haka zan baka ɗaya daga ciki. Halak malak. Insha Allah. Kana ganin babu wata matsala? Ka san tsakanin shakuwar da uwa. Babu damuwa. Ba zan bari ta sani ba insha Allah. Da izinin Allah. Babu abu. Na gode. Haka aka yi. Ni na faɗa likitan ya faɗa miki.
cewa mace da namiji aka haifa, amma namijin ya mutu. Sabida haka na ce na ba shi yarinyar, sabida farin ciki har ya raba dukiyarsa biyu ya bani rabi. Don Allah don annabi ke gafarce ni a bisa wannan abin da ne, ba komai ne ya sa ne haka ba, sabida na tabbatar zai ba ta kulawa, shi ya sa ne haka. Nisa take ƙoƙarin kashe mu gaba ɗaya. Akwai wata harka ce da tura suke so su yi tare, to na yi iya matuƙar ƙoƙari na in ga na samu wannan harkar, sai ban samu ba. Sai na ji labarin abokina ne ya samu, na je gida na same shi, na ce masa ya janye, ya nuna min ba zai janye ba, shine sai na yi masa barazana. Ba sa abin da ya faru sai ka faɗa. Ya zama dole ka bar harƙallar da ka shiga, wacce ni nake ciki. Idan kuma ba haka ba, za ka fuskanci ƙalubale. Kwarai kuwa. Comrade, ina son ka fuskanci ni da kyau. Ni Allah ba na sa. In ko baka janye ba, zan tona ɓoyayyen sirrin da duniya ba ta sani ba. Ta wannan hanyar ka fito? Kwarai da gaske, kuma sai na shaida duniya wannan yarinyar ba yakka ba ce. Ina so in sanar da kai abin da ɗaya. Kar ka manta da hannunka ka ɗauko yarinyar nan ka bani halakkan mata. Idan ka gani Allah bai bani haihuwa, kuma na ɗauki kafin duniya na tura yarinyar, shi ne kake so ka yi barazana da ita. Ko ba komai na san igiyar na cin albarkacin ruwa. Gaskiya ne. Ale Saliu, ka sani fa, so nawa kai? So 5 nake yi. Amma saboda na roƙe ka alfarmar so ɗaya tak, ba za ka yi min ba? Don baka cancanta ba. Ok, ban cancanta ba ko? Kwarai kuwa. To ina mai shaida maka ka tabbatar za ka fuskanci ƙalubale, kuma da ni kake magana. Comrade. Abokina ya rasu akan hanyarsa ta zuwa Abuja. Shi yasa 'yan uwansa suke zargin kamar da sa hannuna a cikin mutuwarsa. A matsayina na uwa, ka cuce ni. Ka kashe min ya da baki. Ka zalunce ni. Ka cuce ni. Mahaifin yarinyar nan ya faɗi ya rasu, ya san yarsa ba yara a duniya. Sai zancen ba haka yake ba. Wallahi ka cuce ni. Ka zalunce ni. Yanzu yarinyar ta so kashe mu ta hanyar zuba mana guba. Wace muku na saka guba a cikin wannan abu? Na saka zargi da kokonto ne a cikin zugatanku ba don komai ba, sai don hankalinku ya dawo kaina.
Da na so kashe ku, da ba zan ba masu tsaron amarar dama su bar gurin ba, har ta samu damar tserewa. Duk abin da nake ina sani, domin na san idon kowa a kaina yake. Abin da nake ina sani, na san idon kowa yana kaina. Ba zan ce komai ba, domin ko babu komai, kai mahaifi ne a gare ni. To amma, ka zaɓi farin cikin abokinka fiye da na ahalinka. Ka fito ka faɗa kowa matsayinsa a cikin gidan nan, domin kada a sake tafka wani kuskuren. Idan kuma ka bani dama, ni zan faɗa. Dan Allah ki yi haƙuri, ba na son ki sa zargi a cikin zukatansu, kuma yin hakan kin ga zai iya haifar da wata matsala. Abba me yasa kake ba ta haƙuri? Ta faɗa mana koma menene, a shirye muke da ita. Ba zan iya ba yarinya, dan Allah karki faɗa, in dai hakkin ɗauke ni a matsayin mahaifinki, karki faɗa dan Allah. Dan Allah ku yi haƙuri a bisa wannan abin da ya faru. Na san bai wa kowa daɗi ba. Ni yanzu na san mahaifiyar Yasmin ta yi fushi da ni, kuma na san ba za ta ƙara kula ni ba. In Allah ya yarda zan yi wa umma magana. Zumuncinmu ba zai ɓaci ba, sai dai ya ci gaba insha Allah.
Assalamu alaikum. Basma, kina lafiya? Na ce da farko dai da Allah ina son baki haƙuri a bisa abubuwan da suka faru. Sannan ina neman wata alfarma da Allah. Ina son ki dawo gidanmu saboda akwai abubuwan da nake bukata da ke da Ramat. Ku za ku warware wannan matsalar, ku za ku magance ta. Da Allah ki kokari ki to. Insha Allah. Yauwa za ki to ku? Allah ya rufa asiri. To madalla madalla. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Amrat. Na'am. Mujahid. Na'am. Kun san dalilin kiran ku? Wato ke Amrat, mahaifiyarki, alal haƙiƙa na yi mata laifi. Kuma ta yi matuƙar fushi, kuma gaskiya dalilinta ne ya kamata ta yi fushin. Yanzu ba na son wannan gabar ta ɗore. Na fi son a samu hanyar da za a bi a yi masala, tunda laifi dai na riga na yi mata. Saboda haka so nake ya zama an haɗa ahali gaba ɗaya. Mu je gabanta a ba ta haƙuri, a dawo da mu'amala kamar yadda ake yi da. Shi ne shawarar da na kawo. Ku kuma me shawarar ku? Menene abin yi? Gaskiya haka ne baba. Ya kamata a ce mun haɗu gaba ɗaya ahali. Ba wai wannan su je ba wa'annan suke zuwa, a haɗu gaba ɗaya duka sai a je a bata haƙuri. Shi ne mafita. Me shawarar? Haka ne, Umma tana da sauƙin kai, za ta fahimta, insha Allah. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa bayanin da za a yi mata ta fahimta. Amin baba. Amin. Domin gabacce ba ta da daɗi a cikin dangi. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya haɗa kanmu. Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe.